al'ummar Hausa TV. Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a wani sabon shirin. A irin kokarin da al'ummar Hausa ta saba yi, wannan karama al'ummar Hausa ta muku wani bincike na musamman. Idan na ce na musamman, taban na musamman. Domin al'ummar Hausa tana ne wanda take shahara wurin bincike bangaren magunguna na gyaran ciki na cututtuka da ma sauransu. A kokarinmu na wannan bincike, wannan karan binciken namu ya fara akan bangaren ɗaɗiwan gaba ne wa ya mace, ina nufin ɗaɗiwan farji. Macen da take fama da irin wannan matsala kuwa, abin da za ta nema shine ganyen kabewa, ganyen zogale, man kaɗanya, man hulba. Ta haɗa su da mai ta rinka shafawa a gaban sau 3 a rana, sannan ta rinka wankewa da ruwan zafi duk sanda asa. Insha Allahu za a warke tas daga wannan ɗaɗiwan gaban ki zai dawo yayi fresh, yayi normal, natural ya ce ki insha Allah. Mun gode da kasancewa da mu, sannan ku yi share ɗin wannan bidiyo, sannan ku danna liking, ku yi subscribe don samun sabbin shirye-shirye da zarar mun daura. Mun gode. Al'ummar Hausa TV ta ku ce.